Gatanan ku a cikin ƙauyen Fulani da ke da ƙananan gidaje na laka. Akwai wasu 'ya'ya biyu da mahaifiyarsu da ake kira Mama Talatuwa. Mama Talatuwa wata tsohuwa ce wanda mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya biyu. Tana sana'ar saƙa tabarma. Duk da ƙarfinta ya fara ƙarewa amma ba ta gazawa wajen ciyar da 'ya'yanta. Haka za ta dinga saƙa, hannunta suna rawa. Gefe guda kuma akwai 'ya'yanta biyu. Babbar ana kiranta da Kande. Kande zuciyarta tana da kyau da take taimaka ma mahaifiyarta da aikace-aikacen gida, kuma tana da abokanai ƙadangaruwa da kuma malam mai mana littafi. Tana hira da su. Duk da mahaifiya ɗaya ta haife su amma halinsu ya sha bamban. A ɓangaren Tani kuma, Tani tana da son zuciya, tana da son duniya, kuma tana da ƙiuya. Duk da talaucinsu suna zaune cikin farin ciki da son juna. Sai dai wata safiya suka yi waye gari babu abinci, tukwane duk sun bushe. Mama Talatuwa kuma ta zauna shiru tana kallon ƙasa cikin damuwa. Kande ta ɗauke ƙanƙanin gurzun buredi ta sa a jakanta tana cewa zan fita waje wataƙila ta samu wata alkhairi yau. Ta ko aka yi tana tafiya cikin raha a tsakiyar daji mai kyau inda rana ke haskawa ta cikin ganye. Kande ta ji wani atishawa mai ƙarfi da ya girgiza itatuwa. Ta juyo da sauri sai ta ga wata tsohuwa mai sanye da hijabi mai launuka tana zaune akan kututturen itace, idanunta suna ƙyalli kamar taurari. Kande ta ce, "Yarhamkillah Goggo, Allah ya taimake ki." Kande ta ɗauka wannan gurzunan buredin ta ba wa tsohuwar. Tsohuwar ta murmusa ta karɓi buredin daga hannun Kande. "Kina da zuciya mai kyau yarinya, ga waɗannan," in ji tsohuwar. Ta miƙa mata furanni 3 masu haske kamar taurari. "Ki dasa su da farin ciki, ki shayar da su da tausayi, ki kare su daga son zuciya." Kande ta sunkuyar da kai cikin ladabi ta nufi gida da zuciya cike da murna. Da ta koma gida, Kande ta faɗa wa Mama Talatuwa da Tani abin da ya faru. Suka haɗu gaba ɗaya suka dasa furannin a bayan gida. Kullum Kande tana zuwa ta shayar da su ruwa, tana musu waƙa, har ma tana ba su labarai. Tana cewa ga abokina Chef, wannan ƙadangaren shi ne ke korar tururuwa. Da safiyar ranar da ta biyo, furannin suka fara haske suna walƙiya da ƙyalli. Suka bunƙasa sosai, duk ko ina ya cika da furannin. Aka Kande ta tsinki fure daga ciki, ta je ta kai gidan sarki da gidan mai anguwansu ta siyar da su. Suka gina sabon gida mai kyau, rufin ya gyaru, bangon ya zama sabo. Mama Talatuwa tun daga lokacin ta daina damuwa, tana cikin raha da walwala. Ƙauyen kowa ana farin ciki, ana fitowa hira. Maƙwabtan su Mama Talatuwa tana mata kitso, yara suna dariya. Kande ko ta fara sayar da abinci, kuma tana ba ma yara marasa gata sadakan abinci. Tani kuma ta fara sa kaya masu kyau, ta fara sa sarƙuna da zobuna, ta fara ado, har ta canja ma kanta suna, tana kiran kanta da Madanti. Kishin arzikin duniya ya shiga ran Tani sosai. Ana nan wata rana da daddare, Tani ta lallaɓo ta tashi ta nufi gonan furannin nan da wuƙa, tana cewa a ranta, idan na yanke su gaba ɗaya ni ma zan samu arziki, zan gina gida a birni, sa AC da TV. Ta datsa furen, sai kawai aka ji ƙarar kuka daga furen. Nan take furen ya fara shuɗewa ya zama baƙin ƙura. Da safe duk furannin suka bushe suka zama baƙin ƙirin. Mama Tani ta zauna tana kuka. Kande ta yi shiru, Tani kuma ta tsaya cikin nadama, tana kallon abin da ta lallata. Nan take tsohuwar matan nan ta sake bayyana, amma wannan a gaban duk 'yan ƙauyen. Hijabinta yana ƙyalli da hasken rana. Jama'a suka yi shiru, tana cewa sirrin da aka
Ba mai son kai yana zama ƙura, amma tausayi yana dawwama har abada. Ta juya ta miƙa wa Kande iri guda ɗaya mai haske. Ta ce, ki dasa wannan amma ba don kanku ba, don kowa na cikin al'ummar ƙauyen. Kande ta dasa irin a tsakiyar ƙauyen. A nan take aka ga bishiya ta fito tana girma cikin sauri, ta ɗauke da 'ya'yan itace masu launuka iri-iri. Ana nan ka itacen nan suka girma. Ba a taɓa sayar da su ba, amma duk wanda yake da yunwa yana iya cin su kyauta. 'Yan ƙauye suka dawo da farin ciki. Tani ta cire son duniya a cikin zuciyarta, ta fara taimakawa. Kande suna raba abinci ga mutane, yara suna dariya, dattawa suna ba da labarai. Mama Talatuwa kuma annashuwa ya dawo fuskanta. Kamar yadda rana ta faɗi, ƙauyen haske da farin ba saboda arziki ba, sai dai tausayin juna. Runkus an ɓera. Na darasi kuka fahimta a wannan labarin? Arziki na gaskiya ba a cikin kuɗi ko dukiya yake ba, amma yana cikin zuciya mai tausayi da raba abin alheri. Abin da aka shuka da ƙauna ba zai taɓa mutuwa ba. Biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu darasi, masu gargaɗi. Don haka ku yi following, like, ku yi commenting, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.